Da fatan malam kana lafiya. Bayan haka muna buƙatar a yi mana bayanin yadda ake neman aure a musulunci, sannan kuma menene matsayin free wedding da mu hausawa muke a yanzu. Shin ya halatta ko bai halatta ba a sha ruwa lafiya? Menene free wedding? Pictures again. Free wedding pictures. Irin free wedding pictures. To wannan ga ai ma ka sani da kuwa free wedding pictures abinda ba aure ba, me hada ka da muke daukar hoto, me hada ka da ita? Ai ba riga an kulla ba. Tambaya dai da zan yi na yawanci sau da dama matasa suna da shubuha. Wani idan ya bada sadakin mace sai ya ce ya aure, da sadaki aure ne? Shi kadai ne aure? Kaddara ya bada sadakin mace an karba, sai wani sabani ya shigo ciki, sai zama auren ba zai yi ba ko zaman ba zai yi ba, zai ce zai rubuta kada ya ce na sake ta ne, ko kuma za a ce a mayar masa sadakinsa. Mayar masa ake ake da bai aura ba. Wanda ya riga ya aura ba a mayar da sadakin, sai dai a duba ta cinye sadakin duka ko ba da cinye ba. Kuma ko da bai an daura auren amma bai je kusa da ita ba, shari'a ta bata me rabin sadaki. Shari'a ta ba ta rabin sadaki, shine fanisku ma faratun illa an ya'funa aw ya'fu alladhi bi yadihi umratun nikah. So daga kenan kaga tunda aka ce a mayar mar kudin sa ga 10,000 sa ko 20,000 din sa ko 50,000 din sa ko 100 din sa, ashe da mun ba auren ba. So ba da sadaki bai halartar wa namiji mata ba, don haka iyaye sai a saka ido, saboda mafiya yawan matasa ɗabi'ar kenan da gabar sadaki sai ce yanzu matarsa cewa ya gaya maka ba iyalinka bane da saura. Akwai dai ka'idodin aure, ka gabatar da wani, akwai kuma saura da za su biyo baya. Mafhum? Tayyib. Tambaya muhimmiyar da shi ne akan yaya ake neman aure a musulunci, ba yaya ake daurawa ba. Wannan shi ake kiransa ijra'atul khitba ash-shar'iyya. Wato ijra'at sune kaman administration na neman aure a musulunci. Yaya ake tafiyar da neman aure mataki bayan mataki. Mafiya yawa akwai abubuwan da al'ada ne, amma neman aure a shari'a abu ne wanda yake mai sauki. Malamai suka ce na farko idan arada al-insanu zawaj, idan mutum ya daura niyyar zai aure, abinda zai na farko shine ya gama ta da yake so. Wa arada al-khitba sai yayi niyyar ya aure, kawai ya gani yana so ya nemi aure a yanzu, fa innahu yadhhabu ila walihi bi nafsihi aw ma'a wakilihi. Zai tashi takanas ta gida zuwa ga ainihin waliyinta wanda yake kula da aurenta, ko da kansa, shi ya je da kansa ko kuma ya tafi da waninsa kaman babansa ko dan uwansa ko abokinsa. A nan malamai suka ce ana aiki da al'urfi. Al'urfi shine akwai al'ummar da mutum ya je neman auren da kansa wajen babanta, za a ce yayi rasar kunya, to sai kai aiki da urfi. Urfi shine ku duba al'adar ku da ba karo da addini ba. Bisa ga al'ada a yanzu mutum bai cika zuwa da kansa ba, ko da ku aure na biyu ne ko na uku ne ko na hudu, to babu laifi ka aiki da urfi, sai ka nemi wani wanda zai wakilce ka. Amma akwai kasashen da kai kake zuwa, kamar Saudiya kana zuwa da kanka, zaka je ka samu babanta ka ce kai da abokinka ko da wani amini ka ce kana so a baka izinin kai magana da wanci. Amma a urfin mu ba a cika yin haka ba. A wurin su abu ne mai sauki a cewa zai karbi auren miji ya matsa ya gyara hula ya ce ni zan karbi kayana da kaina. Shi ne asalin a kasa a ratse a raka ko a kasa a tsare a raka a kai gida. Wannan da kansa sai ga mutum ya zo zana cewa zai kasa ce ni zan karbi kayana da kaina, kar ma a je a samu wata matsala a hanya wani ya karba bai isar ba. To ana aiki da urufi, babu laifi sai ka tura wani ya je maka magana, kana nema a baka izinin magana da ita. Na biyu kuma shine ru'yatul makhtuba, shine ba da izini ka kalli wacce kake so ka aura. Wannan ya zo a hadisi na 3235 a cikin sunan na Imam An-Nasa'i rahmatullahi alaihi, wanda Al-Mughira ibn Shu'ba radiyallahu anhu ya daura niyyar zai aure, yana son wata yarinya. Annahu khataba imra'atan fa qala lahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sira da abinci sabbata gare shi yake cewa undur ilaiha, ka je ka kalle ta, fa innahu ahara an yuqdama bainakuma. Kallanta shi zai dawwamar da soyayya tsakaninku, asalin kauna. Yana da kyau ka je ka kalle ta ka san ta yi ko ba ta yi ba, saboda abinda wani yake bukata wani ba shi yake bukata ba. Yanzu wani abu da baki abinda yake bukata kunu yake so ya sha da kosai, wani kuma kaga ya ce shi buɗe baki kace ga kunu da kosai sai ce ka walakanta shi. Me yake bukata ka kawo masa kaji ya ga an yanka, abinda yake bukata kenan. Wani yanzu abinda yake bukata doya da miya ne, wani kuma ka bashi doya da miya a yanzu ya buɗe baki ka sa shi a cikin damuwa.
to abinda wani ya ga yake so wani kuma baya bukata, abinda za ka gani a baka ce sai ka ce baka so, wani yana gani shikenan kawai an kashe shi ka magana ta kare kawai subhanakallahumma wa bihamdika an gama da shi. To shi yasa ake so a shari'a mutum ya kalli mace, kuma a wurin kallo idan za ta zo ba wai za ta saka hijabi da niqabi ne yadda ka san za ta je ta kiyamul laili ba haka ake ba a shari'a. Za ta saka kaya ta rufe jikinta amma ta bayyana wuraren da ya halatta idan tana wanke-wanke a gida ko shara a gani, kamar wani bangaren shara banta da hannunta da dan bangaren wuya, haka dai mace tana aiki a gida, amma kuma kar a wuce gona da iri-irin na Ibn Hazm rahmatullahi alaihi, wanda ba sai na faɗa ba. To sai ta zo ta lokacin ta wuce ta yi tafiya, ka ga tafiyarta da sauransu, ta dan da dai kunyan haka ta dan bari ka kalla, kowa da bukatarsa, wannan son baka, wannan son fara, wannan son mai tsawo, wannan son mara tsawo, wannan son mai kiba, wani mara kiba, kowa da abin da yake bukata. To ita ma mace na da iko, akwai abin da take bukata, sai ta kalle ka ta ga kai ko baka yi ba. Wanda za ta ce ni abin da nake bukata mai gemu nake bukata, ka gan gemun kaɗan kaɗan ne irin na arama, dole sai ka zo a ramadan ka yi Allah ƙara mun gemu, Allah ƙara mun gemu, ya Allah Allah ka sa gemu na ya karu. Sai ka ga arama yana addu'a Allah ya sa gemun sai kai na Sheikh Suddais, Allah ya sa gemun sai kai. To irin wannan ita wata abin da ke so kenan, sai da ce a ina son mai gemu, matsalar ta shine shin kana da gaji ko wannan shi a ina yi, to bari in baka zuwa ƙarshen ramadan mu ga me zai faru. Ba wai sharadi ne kai kadai zaka darje ba, ita ma an bata dama ta darje. To wannan shine na biyu, amma da dama muna yi wa mata mulkin mallaka, ba a ba su ikon zaba. Kai ma yadda za ta yi tafiya gani, kai ma sai ka yi tafiya ta gani, kana tafiya a tsaye ne ko kamar tsohuwar roka ne, sai ka yi. Tana da iko ta gani, ta tambaya me ya faru da kai, me ya faru, naga kana tsalle, me ya faru. To duk wannan sai ka yi bayani, saboda shi aure mu sani fa cewa aure ibada ne amma ginu akan kauna. Duk inda aka rasa kaunan nan to akwai magana a ciki. Ba wai daidai bane ka ce a kai kawai kai karfin imani ne ka gande ci in sasta ga shirin ba zan gani ba, wai ga maka. Annabi ya ce wani ya je ya gani kai ka zo kana wani imani ana ka gani, wai ga maka haka. Ka je ka gani tayi tayi alhamdulillah, sai ya magana ka ce daidai Allah, kenan sai a je a wakilce ka. To wannan shine na biyu, idan ka ga ta maka to wannan akwai matakai da ake bi kala kala bayan mutum ya ga tayi. Na uku bayan ka ga tayi shine almuwafaqa bainaka wa bainaha, dole sai an samu muwafaka, saboda akwai abin da zaka ga ta maka ka maka amma babu muwafaka ya dace ya zama compatibility, ya zama kai da ita akwai wani abin da ke na cewa kun dace da juna, sai ku ɗan yi maganganu ta gane irin wanda take so ne ko ba irin wanda take so magana, saboda har magana akwai irin wanda mutum ke bukata. Ita sai ka ji muryarta da ɗan tadin irin wacce kake bukata ne ko ba irin wannan ba. Kai namiji a ji muryarka asalin muryar namiji ne, sai da ce to haka nake son da namiji. Ita ta yi magana ka ji muryar irin muryar mace ce, sai ka ce to alhamdulillah wannan ma yayi, saboda akwai abin da shi ga namiji ado ne, ga mace muni ne, akwai abin da muni ne ga mace amma ga namiji ado ne. To dole mu bambance wannan, a kamar yadda nake faɗa ne ai shi namiji yayi karfi ado ne, in ya zo nan yadda ki katakon nan sai ga ya dare biyu sai a ce Allahu akbar yayi, amma mace da zo da kayan bare biyu to dangerous ne. Ita karfi ba ado bane ga mace, karfi ba ado bane. Ka rike mace haka kan murda kaga ta murda ka kaje kasa, to daga kasa sai ka wuce. Amma in ka rike kana yi sai ta fadi, to shine mace. Wani ustazi haka yace daidai ne, haka ne yayi, ina ga duk wanda yake bukata. So a ka'ida idan aka samu muwafaka shine ku yi magana da juna, a ga za ku iya zama da ko ba za ku zo na ba. Daga ciki akwai magana akan hobby, me hobin ka me hobin ta, yana da muhimmanci. In ba ku yi ittifaki wajen juna akan hatta abin da kuke sha'awa a rayuwa ba, akwai matsala. Kai kullum ka zauna kana jin wa'azi, ita kullum ta zauna tana bukatan kallon Indian film, to akwai damuwa. So duk wani abubuwan sai an fahimci juna, an yi maganganu an fahimta. In aka yi muwafaka haka za a iya zama da juna, dan sabanin da ke tsakani kai za ka iya adjusting ko ita za ta iya a zauna, to sai a je gaba na gaba shine a cikin muwafaka al-maharu, maganar sadaki. To anan kuma shine za ka ba ta haƙƙinta ne, wa atun nisaa sadaqatihinna nihila, kamar da Qur'ani ya faɗa su cikin suratul nisa, ko ba su sadakin su da mutuntawa din nan sadaki a biya na wai commitment ɗinka ne, irin da gaske kake
ga ma kuɗi ya ba irin ba wai ka zo ne kai yaudara ba. A nan ake gane mai neman auren gaskiya da na ciwa-ciwa. Shi na gaskiya daga an ce iso kawo sadaki sai ce to yayi sai rika murna. Amma wanda ba na gaskiya ana cewa kayan sadaki sai ce kawo mu yayi tafiya ya je Mambila bai dawo ba, in ya je da yana wata 6 to sai wani idan aka matsa sai ya gudu, to daga nan ake gane ba na gaskiya bane. Ana fara maganar sadaki a nan ake gane mai maganar auren gaskiya. Duk wanda ba da gaske yake ba daga nan za ka ga an raba gari, sai ga ya canja waya, sai je Facebook sai on friending din da zai ce ya cire ta saboda mai kar a dame shi, daman yaudara ya zo shi. To a lokacin da aka yi ittifaki akan wannan, akwai matakai kala-kala da ake bi wajen daura aure. A zamanin magabata daura aure ya fi komai sauki, daga an yi ittifaki sai a ce kawo sadaki, in ka zo da shi a wurin zaka ba sai a daura. A wurin da aka yi muwafaka din kaga tayi kuka yi magana sai a ce to da daura, ko inda kai ne sai a daura, in ka zo da wani wakilin ka sai je ka kira shi a daura ko kuma ya shigo a daura sai a daura, babu wani wahala, kawai daga an zo take ake yi. To wannan shine mafi sauki na aure, ana yi shi kenan an kammala, kamar yadda ya faru daga cikin yan baya ko da Sa'id ibn Musayyib sayyidu tabi'in, take kawai ya ga dalibin sa ya bashi aka daura aure a dare kawai ya kai masa ita, ba wani bata lokaci, ana daura kawai baban ta yasa ta gabe ce to mu je mu. Duk wani daukan amarya, wani sayan baki, wani kawayen amar, duk an gama a cikin mu je mu. Ya je mijinta na gida ya kwankwasa kofa ya ce wane ne, bayan ya amsa ya ce Sa'idu ne, ya ce shi kuma ya duk garin babu wani mutum Sa'idu sai malaminsa Sa'id ibn Musayyib. Haka da ya bude kofa sai tura masa iyalin ya ce ga iyalinka ka ji tsoron Allah a cikin ta, shikenan sai ya fita. To duk wannan biki su bonfire su mothers night su bachelor's eve komai da komai da kake ka kawai a cikin ittaqillah fi ahlika daga an kammala, kisa kaje ga auren yayi albarka. Amma mu yanzu bidiyo din kadai sun yi ta score albarkar auren. To ana iya na farko an yi muwafaka kafin a daura, ya halatta kuma a yi hidima an yi muwafaka an amince da an bashi, amma daura auren a yi jinkiri zuwa dan lokaci maybe ko yana bukatun ya dan kammala dakin da zai sa ta ko gidan da zai sa ko kuma garin da zai kai ta bari je shirya accommodation, to ana iya dan bashi tazara na dan lokaci. Ana kuma iya daurawan take amma tare wanda sai bayan lokaci ban auren fayyan halitta da nana Aisha radiyallahu anha, kaga ai ba tare aka yi ba. Wadannan sune irin matakai da ake bi na daura aure, amma duk sauran abubuwa da muke yawanci al'ada ne wanda idan ma suka tsawai da sai su bude kofar sabon Allah. In an daura aure kuma muhimmin abu da ake yi shine khutbatul haja, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu cewa Allah Rasulullah khutbatul haja fi nikah. Annabi ya koya mana in za mu daura aure to mu tabbatar an karanta khutbatul haja. Khutbatul haja ce mukaddimar da muke kullum muka zauna a nan za mu yi wa'azi. Da ita annabi yake khutbar juma'a dai yake fara wa'azi dai yake daura aure. Ya karanta innal hamdalillah, ya karanta ayoyi guda 4 Qur'ani wurare guda 3 cikin suratul nisa, ayoyi 2 cikin ahzab aya ta karshe, ta farko cikin suratul ali imran nisa'i ayoyi 2 kuma cikin ahzab, shikenan an gama. To wadannan shine a takaice yadda ake neman aure na sunna. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Tambaya ta biyu, lokaci kuma ya ja. Malam, ina mafita, ni ne zan yi aure sai da magana yayi nisa sadda muka yi gwaji muka gano cewa dukkaninmu ni da matar AS ne, ni AS ne ita AS ne, me fatawa ko me shawari akan haka aka rama kalla, za mu ci gaba ne ko za mu fasa? Idan ya zama dukanku abinda ake faɗa, akwai mutane suna kasuwa gida 3 bisa ga abin da na sani, duk da likitanci ba bangare na bane, amma tare da girman masu bangare din idan na kuskure suna iya gyarawa. Tambayoyin da nake wa likitoci da bincike da muke don mu karu da su suka ce ana kasuwa kamar gidaje 3, akwai AA, akwai AS, akwai SS. Genotype din yana kasuwa kamar gida 3. Wanda yake AA shine bai da matsala, wanda ke AS ana ce masa kariya ne, wanda ke SS kuma shi yake da sikila. Amma wanda ke da AS shi kariya ne. Idan ya zama miji AS ne, mata AS ne, to akwai tsammanin kashi 25 cikin 100 'ya'yan da za su haifa za su zama masu lafiya. A cikin 'ya'yan da za a haifa, in an haifi 10, to akwai tsammanin 2.5 cikin 10 su zama lafiyayyun 'ya'ya. Ana tsammanin za a iya samun AA a cikinsu. Sannan za a iya samun 25 cikin 10 su, 25 cikin 100 na ba za a samu. 25 nawa
za a samu 25 kariya su AS, 50 cikin 100 kuma za a samu suna da cutar sikila. don haka idan ka auri mace da take AS kai AS, in kuna da 'ya'ya misali kamar guda 10, ana tsammanin 2.5 2 zuwa 3 na 'ya'yan za su iya zama lafiyayyu, 2 zuwa 3 na 'ya'yan za su iya zama mai suna da wani bangaren cutar sikila AS, amma kashi 50 cikin 100 wato guda 5 duka za su zama SS ne, masu cutar sikila ne. wannan shine na farko. Inda saukin shine inda an samu ɗaya AA ne ɗaya kuma AS ne, to anan me zai zama shine akwai tsammanin kashi 50 cikin 100 'ya'yan za su zama masu lafiya idan ɗaya AA ne ɗaya AS, sannan kuma kashi 50 za a samu ne, za a samu kariya shine AS. in suka yi 'ya'ya 10 shi AA ita AS, to akwai tsammanin 'ya'ya 5 su zama AS, akwai wani bangaren cuta da su, amma 5 kuma duka AA ne, saboda tunda ɗaya AS ɗaya SS ɗaya AA babu inda za a yi mapping a samu SS, so SS baya fitowa. abin yadda ka san ake mapping ne na mathematics, a ce AS AS, to sai a ce A zai iya zuwa cikin A zai iya shiga S, sannan wannan A din zai iya shiga wani A din nan zai shiga S zai shiga S. so in ka dauka kaga in AS ne da AS, to za a samu kashi 25 cikin 100 lafiyayyu, 25 cikin 100 suna da wani bangare AS ne na cuta, kashi 50 cikin 100 sun zama kuma suna da cutar. so malamai a magana mafi inganci na musulunci suka ce ana haihuwa ne, ana aure ne don maslaha, ana kuma haihuwa ne don maslaha. akwai hadisi cikin irwa'ul galil na 1784 da Mughaffal bin Yasar radiyallahu anhu yake cewa wani mutum ya zo wajen annabi tsira da aminci sabbata a gare shi zai aure, sai ce annabi na ji ina asabtum ra'atan, na samu wata mace da ina kauranta, za tu hasabin wa jamalin, yar manyan mutane ne kuma kyakkyawa ce annabi, ina kaunarta, wa inna halata da sai ce annabi amma ba ta haihuwa, zan yi aurenta afa atazawwaju biha, zan yi aurenta fa qala la, annabi yace a'a. thumma atahu marra thaniya, ya ƙara dawowa kala da biyu yace annabi zan yi aurenta, annabi yace la, ya ƙara dawowa da uku zan yi aurenta, sai annabi yace tazawwaju alwaluda fa inni mukathir bikum al-anbiya yawm al-qiyamah. sai annabi yace ka hakura ka auri mace da take kaunar ka, kake kaunarta mai aihuwa, dan ina bukatan yawan ku gobe kiyama. annabi yana so al'umma sa ta yawa gobe kiyama. a nan sai iya da ya auri matar da ma ba ta haihuwa, wanda maza da yawa haka suke bukata, zai kara aure kai ce wai juya yake nema wanda ba ta haihuwa, ka duba wata dabara juya, haka ake, na gane mu haka a duk wannan da barbarun akwai, duk na gane wayan damu. to kaga sai hana shi aurenta, malamai suka ce in a wannan hadisi an hana auren ma wanda ba ta haihuwa, yayi kuma haihuwar da zai sa ƴaƴanku cikin ciwo da jarrabawa ko kuma cuta ta halaka. da wannan malamai suka ce idan AS da AS ne ayi hakuri shi yafi. lajnatul da'ima lil buhuth ilmiya sun bada fatawa sun ce yin hakuri shi yafi, saboda maslahar ƴaƴanka muhimmi ne, lafiyar ƴaƴanka a rayuwa muhimmi ne, karfin ƴaƴanka a rayuwa muhimmi ne, tabbacin su muhimmi ne. wannan shine. baya ga wannan an ce AS da AS ko AS da SS ne ba a so, amma ko a nan da ake ce akwai tsammanin za a samu kaza da lafiya kaza kariya kaza kaza, mu sani kuma kaddara da hukunci na Allah yana iya saba haka. Allah yana iya haifar a samu abin da zai sanadin a haifa kuma wanda SS din ne da AS kuma Allah ya sa a samu AA. Allah yana iya abin da ya ga dama. amma bil hakika bincike ya bayyana cewa kusan kashi 99 cikin 100 bayanin da muka ana dacewa, amma Allah yana yin abin da ya ga dama ne. so da haka ba abin da muka faɗa wahayi bane, bincike ne na likitanci. so idan aka samu sabanin haka, to duk wani abu na bincike na research yana iya dacewa wani lokaci, kuma Allah yana iya juya shi yadda ba a zato ya faru. tunda mutum ya mutu ma Allah ya ce tashi kuma ya tashi, ga tunan mun karanta. ai kaga dabi'ar mutum ba da ma ya mutu ya tashi, duk addinan duniya mutum ya mutu za a sai na za a yi da gawa sare, amma Allah ta da wani. to ko da muna magana akwai hukunci na Allah da ya wuce tunanin dan adam. a magana mafi inganci in ita AS ne kai AS ne, shawarin da ake farwa a hakura, kowa Allah ya hada shi da rabansa. kai ka je ka nemi AA, ita ma ta nemi AA su yi aure insha Allah ta'ala. wallahu ta'ala alam. amin insha Allah ta'ala. jiya mun tsaya kan aya ta 89 da Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana walamma ja'ahum kitabun min indillahi